tantirine ah tantirine tantirine tantiri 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 wannan rayuwa mun san yadda zan ba ga shi mahaifiya ta ba ta da lafiya mahaifina ya rasu ba wanda zai taimaka min da abinda zan ba mahaifiya ta kiyan ta sanyi sanin sanyin da ne na samu mata magani ko ta halin ƙaƙa ne arzala ku dubi yaran nan in ban da mutuwar zuciya yanzu kamar yaro kamar wannan saboda mutuwar zuciya dan manzon Allah wai maimakon a sa shi je makaranta ko ya nemi na kansa amma wai bara ya fara yi kai barka ji mu ma nan da ka gamu muna jin daɗi muna da zaune nan gurin kowa fita yayi nema kai ma ka fita ka nemi naka Allah ya rantsa da Allah mahaifiyata tana kwance ba ta da lafiya kai kaga wannan tsaga yaro kana Allah gafara ta shi ka ba mu waje wannan yaron kaman ta magana ta kamata a ce a yanzu yana makaranta buga ta mun Allah Allah mu rike yayin mai shi Allah shi ba a tsaya a kuka ji yaro bai kai mata yaro a ce an koya masa konkurs kai gani Allah so Allah Alhaji kaga fa yau garin nan zafi ake da dan samu dan aike da yaji an so mana lemo Allah ka kuke da mun dan jika makoshi ba gina hada ciki wallahi dai kam ka kyauta warrai da gaske ka kyauta Allah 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 mu da Allah ya basu baka da aiki kullun sai da jarida to ai garin nan ba duba jaridar ba sai a kire kuma Allah ya so akwai dai karanta jari kai kai subhanallahi kai alaji haba alaji me ya faru ne haba haba alaji subhanallahi ya akai haka ta faru kai baka ga abin da yake kokarin ya aikata ba kudi na ciro ina neman yaro ya siyo mana lemo shine yazo zai sata ah subhanallahi wannan ya karamin yaro haka da sata dan Allah ka ya hu ni dan sanda ne zamu ji division zamu yi bincike akan sa mu gano me dalilin da sa yake kokarin ya sata officer kai shi officer zan je in shirya gida zan zo sai in zo sami ka officer ku kaka da yara kanana ka kalle shi mutane muna magana jarida ai ne ba duk da kuma hankali ai bata mai rai yaron yayi yaro garami alhaji wanda it kaman wannan ya zo wai har ya sanya zo ya sata shi ne da sanya da zo ne shi ne ita jarabtar rayuwa kowa da irin nan Allah ya baki lafiya yanzu mu fita asibiti insha Allah. Na gode da sabbi. Amma fa amma fa. Amma fa. Tantiri. Tantiri.
fatan mu dai Allah ya tuka mu idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan mu uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama tai uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama tai uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama tai tarbiyar mu idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan mu uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama tai idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan mu uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi sanadin hudubar uwa shine ya rude shi wacce ta yi sanadi gashi ba ta numfashi ta bar shi a haddari har ya zama tanti wai me yake damun ka ne ka zauna kana ta faman tunani kana samu kanka damuwa akan yarin da ba jinin ka ba zaka zo ka takura maka kanka takura mana rayuwar ka sabida shi haba ummu nawara ina je kai tausayin naki jin kai ai wallahi babu wani tausayi ko jin kai tsakanin duk wani wanda yake so ya samu farin cikin gidan aure na barin gaya ma akan me zaka takura ma kanka yaron nan ba fa jinin ka bane har kana kokarin kawo min shi gidan nan to ni dai gani ne kamar da na kowa ne kuma yaron nan maraya ne kuma taimakon sa nake so nayi to in gaya maka gaskiya babu wani taimako a wannan layin ni ba zaka kawo min yaron da ba jinin ka a cikin gidan nan ba wallahi tallahi ba zai yi ba saboda tsintacciyar magi bata magi ko da farace ni ba zan zauna duk wani yaron da ba jinin ka ba saboda dawainiya da wahala zaka zo ka kawo mu to ni kwana biyu ma ban san inda ya shiga ba yayi tafiyar sa bana ganin sa kwara daga can ya tafi can Allah ubangiji ya raka taki gona to dan jiyo ki dan kalle ni mana kikkiawa ta jiyo mana ga dan lallo sama da mushin nan naki muna wala kenan yawa ko ke fa wannan shine abin da yasa Jabir ko in ce Roger ya fara lalacewa tabbas labarin nasu akwai ban tausayi sannan yana da ban takeici me zai sa uwa ta gari ta jefa danta a wannan mummunan halin tabbas ta yi kuskure sai dai Hausawa na cewa abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta ya fita zafi wannan gaskiya ne domin zafin talauci ba abin da baya sa dan adam yayi sai dai mu ce kawai Allah ubangiji ya kiyaye mu amin tabbas kamar yanda ka faɗa zafin talauci ba abin da baya sa dan adam yanzu kuma zaka ji labarin yanda Jabir yayi zarra da gaurin suna bangaren kwaci sace sace da harkar daba da sai da kayan miya gumli fufuka labarin shi muna wara shagoba ce ta motsa kuma yau shagoba kaga shagoba a fuska na
ina zaka tafi da flex din hannunka wannan flex din ai abinci zan ci da shi a office office wallahi tallahi ba inda zaka je da flex din nan in dai matsalan ka abinci ne zan sa aka maka dama ka saba fita da flex idan zaka tafi office ne wake dan Allah wannan wace kallon rayuwa ce daga daukar flex zan tafi da shi office zan ci abinci sai ki kama fada akai amma dai ko da ka sani da wayo na ka sani ba zaka raina min hankali ba wallahi ba inda zaka tafi da flex din nan ai abin da yake tunani ba haka bane yaran da yake kishi a kansa ma kike tunanin zan dauke flex din kai masa abinci ni kai na yanzu ba san inda yake ba oho dai wannan kai ta shafa amma dai flex dai ba zaka fitar shi ba in abinci ne zan sa a turo a kawo maka amma ba zaka fitar min flex din na ba ni flex din to shikenan sai an duma kula ce maka Malam Jami. Sannan Jami ya kokari. Ka kai shiru, kai kalar tausa. Sai kai haƙuri, rayuwar na akwai wahala. Ka shi ko Jami? Kai haƙuri. Wannan tuwo mai shi. Jabir kai hakuri komai ya farko zai yi karshe nayi iya kokari na in mai da kai gida na amma matar ta ki amincewa ni dai indan zan samu abinci ka banna haka bana bukatar komai a Jabir haka ba zai yi ba ka ga ya mun tun mahaifiyarka tana rayi cewar mai gidan da kuke cike na banku kudin haya ka ku ba zai baka ba kuma ya ma zai a zauna gidan haya kai kadai a ciki yaro karami ai ba zai yi ba baka haka Jabir illa bai ni dai ina son samu sana'a da zan samu kuɗi ne kawai yanzu ba neman kuɗi bane a gaban ka karatu ya kamata kai saboda ka san saka a makaranta ai ni gaskiya kuɗi kawai wurin da cika umma ta alƙawari alƙawara to ni dai kaga dan sanda ne in ka aikata ba daidai ba kama ka zanna kulli saboda ka kai tunani illa bai na gode ni zan tafi bana fatan kara ganin ka a duniya indai ba maganar da zan samu kuɗi ce ka zo da ita ba in kuɗi ko yana ke so ne ko ta ran ta alaka kara zuwa gobe a ba jami haka za a yi tabbas duniya kenan an kana raye ba abinda ba za ka iya gani ba ka duba yaro karami ya biyo mummunan hudumar mahaifiyarsa za ta kai shi ta baro shi Allah ya kyauta Hari ya zama tantiri. Haba umma na wara, me haka? Kina ƙoƙarin rufe ƙofa ga kaya a hannun ki ga yarinya, ina zaki? Eh, tafiya Zami. Sai ka kirawo yaron ka zo ka zauna tare da shi ni ba za mu zauna da shi ba wallahi tunda ka na ce dole sai ka zauna da shi mu kuma wallahi ba za mu zauna da shi ba sai dai ka kirawo shi ka zo ka zauna da shi da kai shi haba dan Allah daga taimako sai abi ya zama musiba haba dan Allah ki yi hakuri dan girman Allah ki yi hakuri komai zai daidai to wai ka me matsalan ka da yaron nan danka ne kai ka haife shi jinin ka ne dole sai ka rayu da shi sai ka kirawo shi ku rayu da shi ni ba zan rayu da yaron da ba danka ba wallahi dan Allah ki yi hakuri wallahi ba zan zauna dan Allah ku yi hakuri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un umma nawara haba umma nawara wata gari ita ce da sannadin tarbiyyar mu idan ba ta lafiya zaka kasa gane kanmu uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama ta wannan da kyau kamar rikete da kyau wannan rena da wuce ganin da ba zani ba gare ba din ne dai za ba ce wannan rena cike riya ce kun gane ku rike ta da muhimmanci ko ku ji ba ku rike ta da kyau tana da muhimmanci nan kuma ko talin ka kayo din nan inda aka ce ka son nan ko menene aka san so nake ku kama ni abu dodo dodo a nan ka gane an gama uba yayin da kace haka za a yi
da ikon me duka ba za a samu matsala ba ko ta linka ga a samu kudi ce me gida kan me uwa jawabi ga mi kenan kan me uwa jawabi amma banda so masu jini a jika wanda jallawa ala ba su kana di yanda kace biyayya ta ta mu nan kuma duk wanda ya je kofar kasuwa ya karanta bismillah kafa bakwai jaja kafa uku banda kayan mace banda kayan yara ko ba ku ce ba yawwa haka nake so amma fa me gida fa mu samu mura fa eh gun tsofa fa dalla da fe mun baki ba za ka bi magana ta ba ban yi sana ga ma ba kuma me gida tuwa nake hakan na ce mun kuma hakan za a yi sannan kuma karfe 6 lalle zama na cewa muna wajen nan ko ba ku ji ba an gama zo ba ta wallahi hankalin mu har ya tashi da muka ga karfe 7 ta kawo kai baka dawo ba wani abu bane ya tsaya a duniyar lissafi shi wannan wani irin lissafi ne da babu shi a lissafin mu tabbal lissafin akwai sai dai ku fatake ne masu gudun dare masu tafiya su manta kayan su saboda tsabar rashin kwarewa a'a mai gida hakan na nufin cewa an samu tannin formula kenan Dalle sabon da ka canja formula bai taba baka amsa daidai ita formula ba ta canja sai dai lissafin ya canja gaskiya ne mai gida yanzu dai amma menene matsalar ni dai hukumar kasuwa ta bada tsaro yanda za a yi sati mai zuwa sai an kama bazan da suke sata shiga uku da gawa sai da mutane sana'a kenan batun da sana'a za mu yi ba dai ku bani lissafin da yake wajen Alaji ai musa a tunani na a gani na gaskiya ka hakurar takarar nan domin cewa takarar nan takarar da irin rabu kawo nan musa matsala Alaji musa ni ina ga wannan ba wani abu ne domin ni a tunani na wannan wani lamari ne na ci gaba a rayuwa da ci gaban ku baki da dan haka wannan takarta banga abin da zai sa a ci wani dakatar da ita sai ina kallon kamar an yi mun kyashi ne da hasara a Alhaji ba hasara bace muna yin haka ne domin tsirata da mutuncinka kuma ka tunatun yarintar mu mun wa kanmu alƙawarin dukkan wani abin da zai za mu aiwatar a junan mu sai mun tuntubi junan mu gaskiya haka ne Alhaji Musa ban yi maka musu ma ba na kwakwantar wani abin da ka faɗa tabbas duk bayanan ka gaske to amma wai yanzu sai da yanzu ne abinda nake ganin ci gaba ne kamar yadda na faɗa a baya cewa ci gaban rayuwa ta ne kuma ci gaban ku ne sai ku haɗu kuma a zo a yi mun taron dangi tabbas duk lokacin da wani a cikin mai ce zai shiga cikin siyasa lokacin tawa tsawon mu da shi saboda ita siyasa ba abin da ta gada sai cin mutunci da tsoron sirri ne haka ne to shi ke Allah ya musa
bai ta taka mu ba wannan shawara ka zo ita insha Allah zan yi amfani da ita don duba da kai duk inda na zo da tsaya insha Allah zan yi wannan insha Allah to shikenan Alhaji Allah ya sa mu da alkhairi amin Allah ya sa tashi lafiya nagode zan koma tashi lafiya nagode ga iyalan Allah masjid thank you very much fa gaskiya na gani kowa nan kuma fada gaskiya komai da faru faru to wallahi ni ba ruwa na komai ya faru kai ka jawo kanka matsala ta da kai tsoro kisa ita karar raina mu kamata ya mu hada kawo nan mu bi isa raina mu ba amma sai mu dinga masa biyayya wai kai ka manta irin kisan da yayi ogan mu koje akan ya kimar biyayya balle mu muna kananan kwari to wallahi gobe sina fada mu komai zai faru sai zai faru kawai saboda ina daga miki kafa sai munafika kawo take munafika sai na gurgurin ki wallahi this is nonsense daga yau sai yau idan na kuma gani yaran kafasa a kofar gidan na lahira sai ya fishi cikin dadi shin menene makomar yayanku yayin da kuka tilasta su akan bukatun zuciyarku samun mutum irin Alhaji Sani zai wara ki jira lokacin ki yazo da Allah ki daina min gurin wannan me yasa kike min gurin wannan gurgurun wajen awadi ni har na manta da shi kana danawa kai wallahi kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala ko dai kada ku shafa ku danna subscribe kana ku danna kararrawa a tashar Gidan Gala TV